أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. So za mu ci gaba da karatunmu na Abdurru Samin inda yake bayani kan haɗuwa saboda murna ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato ma'ana maulidi na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Domin shiga maganganu na malamai wanda suka yi magana akan maulidi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Jiya mun karanta abin da ban malami Alhafiz Suyudi ya faɗa ko? Za mu tashi na biyu shi ne Asani kenan. Ma'ana malami na biyu da muka kawo daga cikin dubban malamai don wannan tsamuwa aka yi ba su da iya wannan malaman wanda suka yi magana kan ne. Kaɗan a cikin dubu ne aka ɗauko kaɗan. To shi na biyu akwai wani mashahurin malami marubuci wadda sananne ne wajen dukkan malamai na addinin musulunci da ɗaliban ilimi, shi ne Alhafiz ibn Hajar Asqalani, wadda malami ne har yi wa Bukhari sharhi, ga iya daga cikin manya-manyan malamai na addini. To shi ma ya yi magana akan maulidin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda shi Asqalani ya faɗi ya ce shi ne muka ce ƙalin imam, wato imam shi wannan jagora na ilimi kenan ya faɗa wa almajiransa ya ce wa kad zahara li takharijuhu ala asalin sabitin, ya ce hakika ya bayyana gare ni nima hujja kenan yake ne, wato fidda wato ainihin dalilin haɗuwa a maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana gare ni a cikin bincike na, kuma zan kawo wannan dalili ne yace ala asalin sabiti, asali wanda yake tabbatacce kuma wato zai kawo ko dai Qur'ani ko hadisi. Wannan magana fa ɗaya daga cikin malamai ne. Abinda za mu duba mu gani yanzu kaddara in wani malami zai wata magana bayan magana waɗannan malamai, sai ka ɗauko wani daga cikin malamai na wannan zamani wanda suke sukan kaɗa maulidi kamar irin su Bin Baz, irin su Usaimin ko? Ai su ne kusan dai malamai na Saudiya, irin su Fauzan ne ko wane ne, ga su ne dai manya-manyan malamai wanda suka yi bayanai na inkarin maulidi. Kaga kai in kana da kula da kuma me kake yi, ka san me kake, ba ka bar fatoyin waɗancan malamai da suka shekar ɗaruruwa ka ɗauki wata rauni yanzu ba. Shi kuma abin baya son sa ne fashi, kuma sai ya kama da daidai da zai ɓata ba, kuma sai ka ɗauki nasa, sai ka bar na waɗancan mutanen Allah wanda ba a taɓa tuhuma su da wani abu ba na banza, balle a soke su ko. Kaga ya mutum in yake ɗaukan fatawar wancan malamai ya ɗauki ne yanzu kaga shi da kansa. To menene ya samu ya kafa dalili shi Ibn Hajar Asqalani ya ce wato shi ne wa huwa ma zahara fi sahihaini, shi ne abin da ya bayyana cikin Bukhari da Muslim duka sun yi ruwaya abin da zan faɗa yanzu. من أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة
cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo madina lokacin da ya hijira, ya zo ya zauna a madina, sai ya zama da cewa ya iske yahudawa suna wani azumi. Shi ne malam ya ce fawadilar yahuda kenan ya suna yau ma'ashura, sai ya samu yahudu suna azumtan ranar ashura. Wanda wuni ne ake ce masa ashura, shi ne 10 ga almuharram ko? To kuma tarihi ya tabbata cewa a wannan rana Allah tabaraka wa ta'ala ya tsira da annabi Musa alaihi salamu daga sharrin Fir'auna, an kuma halakar da Fir'auna. Sai suke yin azumi saboda daraja wannan rana da murna da suke yi taimakon da Allah ya musu na halakar da Fir'auna da tsira da annabi Musa da mutanensa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya samu yahudu suna yin wannan azumi, fasa'alahum, sai ya tambaye su wannan azumi saboda shi sallallahu alaihi wasallama bai ga labarin wannan azumi a cikin attaura ba, kuma gashi suna yi. Duk da yake yana samun sako daga Allah kai tsaye ko, to bai ji gurin Jibrilu ba, sai ya tambaye su. Faƙalu sai suka ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, huwa yawmun agaraka Allahu fir'auna wa naja Musa alaihi salam. Suka ce ai wannan wani wuni ne mai muhimmanci a gurin mu, wuni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya dulmiyar da fir'auna cikin ruwa, ya tsirar da annabi Musa alaihi salam. Saboda haka fanhanu nasumuhu, saboda haka muka zama muna yin wannan azumi, muna azumtan wannan ranar 10 ga almuharram din da muke ce mata da cika shi ko ake cewa ashura, wanda yanzu ya canji da cewa tunda a wannan rana aka shahadantar da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Imam Husaini, sai ya zama yanzu gudun su sufaye da sauran musamman ma shi'a sun riƙi wannan wuni idan maulana ne na baƙi ciki, ba na bajinta ba ko wani abu, saboda an yi wata bar hasara a wannan rana, sai suka canja shi da wato jimami na ashura. To amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi su waɗannan yahudawa, suka ce masa muna yin azumi ne na yi wa Allah godiya, dama za a gode wa Allah da nau'i daban-daban na ibada. Kamar masu yin maulidi suna gode wa Allah da nau'i na sadaka da suke yi da ciyarwa, kuma karanta alkur'ani da sauran nau'i daban-daban ne na lada da ake samu, suna godiya wa Allah da wannan nau'i na ibada, kamar yadda waɗansu suke gode wa Allah da azumi da sauransu da na burbuɗi. Haka nan yan maulidi su kuma suna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da nuna wannan murna tasu da samuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ciyar da mutane da shayar da su, da sa musu farin ciki a zukatansu, da karanta tarihi na annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a gurin maulidi ne ake yin tarihi na manzan Allah kusan gaba daya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da horewarsa da an fahimci abin da shi mai tarihin ke karantarwa, wanda ko a makaranta zai wahala ka fahimci wannan abin. To amma gurin maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ka an fahimci me ake karantarwa. Wato suka bashi wannan bayani su yahudu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da abin da ya gaya musu, bai ce ai kun yi bid'a ba, tunda Musa ai bai yi ba, ai kaza kaza, duk bai faɗa haka ba. Sai ya ce musu nahnu aula bi Musa minkum. To ai mu ne mafi ya cancanta, inda ne Musa ne daga hudun ma, mu ai ni dan uwana ne annabi, kuma addinin da yi irin na addinin ne.
saboda haka mu ne ma ya kamata mu da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi wannan azumi kuma ya ce shekara in ta dawo zai saba masa zai tasu'a kuma sai ya zama da cewa ɗarfin shekara ɗin ya wato yau fati kamar yadda malamai suka faɗi kenan. To sai shi alhafiz ibn hajar asqalani ba sai yake bayani kan wannan hadisin da ya kawo yace fa istafadu minhu kaga an san fa'ida daga wannan hadisi wato mun fa'ida kenan mun fi'ila shukr lillahi saboda aikata wata godiya da aka yi Allah Allah ma manna bihi bisa wata ni'ima da Allah yi ko wata baiwa da yi wannan an nuna mana mu ringa godewa Allah kenan akan wata baiwa da wata ni'ima da yi fi yawmin mu'ayyan domin cikin wani wuni wanda aka ayyana aka ce an yi kaza a cikin sa kamar misali min isda'i ni'imatin kaman wato ketowar wata ni'ima haka keto ta shigo cikin lamura to lalle irin wannan wuni ya kamata mutane su ga irin wannan duka ta waɗansu daga cikin ɓangare na musulmi akwai ayoyi cikin ƙur'ani da ake musu walima da maulidi saboda wato a karrama wannan wuni kamar yanzu irin su a da yau a kamar da kun dina kun a ta mutu alaikum ni'imati wa raditu islamu dina irin su raja rasulullahi kenan ba na'am abubuwa da yawa duk malamai sun kawo wanda waɗansu malamai sukan kiyaye wannan rane ku suna keɓantar irin wannan rana da ƙarin ibadu da wasu abubuwa daban ne saboda haka kaga wannan abin da yahudu suke wanda manzo Allah ya goyi bayan abin da suka yi ya nuna mana in dai akwai wani wuri da aka ayyana shi na ketowar wata ni'ima au dab'i ni'matin ko tunkuɗe wani bala'i da Allah ya yi yanzu kaman halakar da fir'auna kaga an ture wani bala'i ne ashe kenan kaga ana iya yin bukukuna daban-daban irin su badar su uhudu irin su isra'ila mai gaji duka duk wannan ranaku ne wanda suke da girman gaske gurin musulmi su raya su da maulidai wannan iya da kyan gaske balle kuma ɗungurungun ana taron saboda annabi sallallahu alaihi wasallama shukuru lillahi kuma sabon bayani ne in ci kaga godiya wa Allah kuwa ayi hasulu bi anwa'il ibadati ayyukan tabbata ne da nau'i daban-daban dama na ibada da aka ce za a gode wa Allah ai nau'i daban-daban ne wani abin da zai yi na godiya ba irin naka bane kan sujudi kamar wani haka zai gode wa Allah ne da yawan sallah ita yin nafila iya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wasu ya waɗansu kuma azumi za su yi ta yi ranar maulidin kai azumi da niyyar godiya wa Allah kan wannan ni'ima da ya aika yi haka nan wasu sadaka haka nan sadaka da tilawata da Qur'ani ko tilawa ta Qur'ani a buɗe musaffa kamar yadda wasu bayan Allah suke yi wajen maulidi su da ma Qur'ani ko ake karanta wasu kuma 20 ne wasu da la'ilu gashi nan dai nau'i daban-daban to sai ya ce duk wannan abubuwa fa za ka iya yin murna a kansu ko irin badar uhudu wata makata isra'i mi'raji har hijira ma kanta da annabi daga maka ka kiyaye ranar aka shiga sa madina aka dawarsa daga ɗaifa ma duk jin nau'i daban-daban da wanda aka ji ba daɗi da wanda aka ji daɗi duka a karantawa al'ummar musulmi su sani su ji daɗin abu wanda za su ji ba daɗi su ji ba daɗi su ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su san irin wahalar da ya sha wajen isar da wannan addini na musulunci wannan duwa ne mai kyau kawai dai lokaci da mutane ba sa amfani da shi ne kawai ya san mu akan ta ruwa din to gashi mazudin ma ne ma ke sayan kwace shi ƙarfi da yaji
to kaman tambaya ne sai muka ce wa ayyi ni'matin a'zamu min ni'matin buruzi hadin nabi sallallahu alaihi wasallam wace ni'ima ce ne mafi girma daga ni'iman nan wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fi da wannan annabi namu ai ba wata ni'ima kamar sa ko alaihi salatu wasalam nabiyur rahama fi hadhihi al-umma annabi ne bana rahama ga wannan al'umma gaba ɗayan ta Allah ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina wa ba'atha fihim rasulan shine ko min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wato wannan aya tana karantar da mu abubuwa da yawa yace wallahi da haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yayi kyautar baiwa ga mu'minai wata kyauta yayi musu ni'ima ce babba Allah iya mu'minai mece ce aka ce izba asafi rasula tun da ya aiko annabi a cikin su me ana husihim kuma annabin nasu ne wato ba malaika bane ko aljani tudu alaihim ayati yana karanta musu ayoyin Allah shine Qur'ani wa yuzakkihim yana tsarkake su yana koya musu ilmu tazkiya kenan wanda sawu kenan yu'allimuhum alkitaba wal hikmata yana sanar da su wannan littafin shine Qur'ani da hikimomi shine zantukan sa kamar hadisan sa kenan wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin ko da can sun kasance cikin bata mabayani ba su da abin yi to gashi Allah ya musu baiwa ya ba su annabin rahama yana karanta musu Qur'anin yana musu bayaninsa yana kuma yana kawo da su daga dukkan ayyuka na shirku da duk abin da zai bata zuciya ta gabai duka manzon Allah ya koyar da sahabbansa su kuma sahabbai gashi muna cin gajiyar wannan abin saboda haka wannan fa duka bayani ne na Al-Hafiz ibn Hajar ko Asqalani kaga mun san malamai guda biyu ko jiya mun karanta Suyudi yadda mawqifinsa yake akan maulidi ko to ga shi ma Asqalani shi ma gashi abin da ya faɗa to sai wani kuma ya bayyana yace ma kar ayi kaga ba ruwanka da shi ai ko tun da dama zamanin kuɗi da shi ma yi kuma wala Allah ma ka san halin mutum banza ne wata kila kuma da mutum banza ce karke maulidi kuma ya ranka da shi ai kulawa ma ka kula shi ka lura da ma da abin da yake gaban kana ɓata kanka lokaci ai shi wanda ba zai yi ba zai bane kawai ba ka kallon sallan nan da kake kallon kimar ta wani ba san ya yi ta ya ce ƙarya ce mako Qur'anin da kake ganin ba abin da ya kai shi ba ma littafi da ya kai shi wani ya ce bai amince da shi ba kuma ya zaka da shi kai yanzu kuma yadda kake kallon waɗansu na kan ɓata haka ake kallon kai ma musulun kana kan ɓata yanzu wanda baya addinin musulunci yana ganin wahala kake kuma dan wanda yake cikin musulunci ya ce karkai maulidi ba ka san kawai aikin bannan da yake ba saboda haka maulidi abu ne wanda yake ba yadda za a iya da shi sai dai a haƙuri wanda ba zai yi ba kawai ba zai yi ba wanda zai yi kuma shi kenan Allah ya taimake mu na ta yanka mu asalis dalili na uku daga wajen malamai shi ma akwai wani shahararren malami wanda shi ma ana masa wato kirari da Al-Hafiz Shamsuddin ibn Jazari kenan shi malami ne na hadisi malamin Qur'ani da tafsiri yace qala al-imam al-hafiz Shamsuddin ibn Jazari fi kitabihi wato shi wannan malami da ake ce masa Shamsuddin in kiyasa ce ibn Jazari ko suna mahaifinsa ne ya faɗa cikin littafinsa da ya yi sunan littafin urfut ta'arifi bil maulidi sharifi littafi ne nasa babba wanda ya rubuta amma nasu ga abin da ya karanta a cikin littafi ya ce ɗadi ruɗiya ko abu lahabin ba da mautihi wannan hikaya ba da zai kaɗin fa akwai a cikin Bukhari da Muslim ba ba wai iya littafin ya kawo littafin sa da ya rubuta ciki ya kuma ɗauki hadisin saboda ingancin sa ya rubuta
kuma tun daga nan har zuwa gudun za mu je gudun kwana duka bayanin su ne. Ya ce an ga Abu Lahab a cikin mafarki filma nami kenan. Waye ya gan shi kuma aka ce a ba su ne kufan manzo Allah kenan. Wakila lahu ma halu, aka ce a me kuma ka samu halinka bayan ga mutun nan. Wakala ya ce binari cikin wuta man kawai a wutar samu ji shi. Sai ce illa annahu yukaffafu anni, shine ko kullu lati isnaini wa abusu min baini asbu ayyuhu hatayn. Me yake yace ma'u, wato abinda wannan hikaya take faɗa shine ya ce lallai na samu shiga wuta ne tunda ya mutu mushriki ji zafi. Sai dai ce a'a, sai dai fa cewa ana mun takhafifi shine sauƙawa kenan cikin kowane dare na litinin. Allah tabaraka wa ta'ala ya bada umarni ana sassauta min azaba, kuma ina tsotsin ruwa tsakanin yatsuna guda biyun nan. Kadara haza sai dan ga gurin abin kenan, wato dan kan yatsun kenan. Wa ashara bi ra'asi asbuhi, sai ya nuni da kan yatsan sai ce ta nan wajen ina shan ruwa. A wata ruwaya dama guda biyu nuna, ɗaya iya shan nono madara kenan, ɗaya kuma iya shan ruwa a shi. To sai aka tambaye shi ne kamar tambaya ne, sai ce wa inda zalika, sannu fa na samu wannan tagomashi, wannan alfarma ta mun sauƙin azaba duk daren litinin. Ta ƙili su bata ko? Sai bata asalamiya kenan. Akwai wata kuyanga ta shi Abu Lahab din. Ko ce masa bishara cewa ai dan uwanka an haifa masa da, tunda shi ai yana da dangantaka ta iyaye ga shi ba bakar da ta ce an haifa masa ɗa namiji. Sai ya murna da hakan shi Abu Lahab. Ya ce da kin zama ya ke ma na yan taki, saboda kin faranta min ciki an haifi namiji. Domin kasan su Larabawa suna da al'adarsu ta binne yaya mata, duk da yake ba kowa ke hakan ba. Wanda suke da wannan ra'ayin suna da yawa su ma, akwai kuma da ba sa binnewa. Kenan ya ce saboda wannan abin da na yi na ɗiyawaita so batun asulamiya, inda ma shi ne ko? Basharta ni ne ko? A basharar ni ne biyu laditin sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ta mun bishara ga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa bi irba'i halahu, da kuma izini da na mata na shayar da shi, don dama shi ba ta dama mata ta shayar da shi. Ta shayar da manzan Allah, ka san ita ma yan kwanaki haka kafin Halimatu Sadiya. Ita mahaifiyarsa ta shayar da shi, ita ma ta taimaka mata wajen shayarwa, kuma sannan daga baya kowa wajen Halimatu Sadiya. Saboda wannan murna da ya yi, Bukhari da Muslim suka yi ruwaya cewa wannan mafarki na gaskiya ne. Don duk masu fasara mafarki sun fasara shi akan haka. Kuma a wata ruwaya aka ce lokacin da aka bada wannan bayani, manzon tsira iya nan wani bayan mafarki ta bai, saboda haka kuma ya tabbatar da wannan mafarki ne mafansa haka yake. To abinda za mu duba cikin nan shine cewa wannan babba nasa wanda kafiri ne ya samu alfarma ta sassauta masa azaba ko kuma ɗauke ta gaba ɗaya a wannan rana, sannan kuma har a shayar da shi nono da kuma ainihin ruwa. Me yasa? Saboda murna da yi kai ta rana ɗaya, ya ɗiyauta su ba kuma ta shayar da manzalar nono. Shi ne shi Alhafiz Ibn Jazari kenan
yace fa iza kana abu lahab al-kafir ko alladhi nazala al-qur'anu bi zammihi, idan dai wannan ya kasance shine wanda ake cewa abu lahab ko alhali qur'ani ya tabbatar mana kafiri ne shi, wanda qur'ani ya sauka kan zargin sa yuziya aka masa wannan ya fi wuni da yake nan ko aka zamo an bar wuni daya ba za a masa azaba ba. Idan wannan ya samu wannan alfarma saboda murnar rana daya da yayi akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ma halul muslimin muwahhidi, to me halin musulmi kuma ya kadaita Allah, wanda musulmi ne kuma ya kadaita Allah min ummatin sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi yana daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce da amri na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, yi ne ko? Kuma tsallake yawa ya surru jimolidi ko? Gashi mutum musulmi ne wahidi ne kuma gashi ya yi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yabzulu ma tasiru ilayhi ko qudratuhu, kuma ya bada abin da ya sauka gurin sa shine wannan ma'ana kenan tasiru kenan, abin da ya samu gurin sa na gurgudun ikon sa ya bayar ko shine kaman cewar shayarwa, iya abin da zaka iya bi muhabbati sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk mutum ya wannan ne fa cikin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce in dai mutum gashi musulmi ne wahidi kuma wanda ya kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, kuma gashi yayi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da abin da ya samu wajensa na nau'in dukiya daban-daban ko gwargwadon abin da zai iya cikin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ce na rantse da Allah in ji shi wato wannan malamin nazari kenan ko na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa yake ga ikonsa kenan. To innama yakunu jaza'uhu min al-mawla al-karim an yudkhilahu bi fadlihi jannatin na'im. Yace na rantse da Allah ba wani abin da zai zama na sakamako daga wajen Allah ko face ya sanya wannan bawan Allah da falalarsa cikin aljanna mai inci akwai ba abin da Allah zai yi mai maududi face aljanna. In dai wancan mutum ya samu wannan falala shi ma da kwana daya kuma ya tabbata gurin malaman addini, ba malaman yanzu ba, daga malaman yanzu gama maka ji bane kawai, ana magana wanda suka sha ilimi da gaske suka tafi shi sun tabbatar da wannan mafarki na shi a basu, kuma cewa lalle Abu Lahab yana samun wannan sassauci saboda murna da iya. To ya kuma wanda yake musulmi ne mai kadaita Allah mai kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ashe kenan shi dan aljanna ne kawai. In ka ce mai maulidi dan aljanna ne baka musu ba. To wannan kuma wani malami har yanzu alhamdulillah sai mu kwana fatan Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kuma ba shi mu kan yawan maulidi na annabi Muhammad. Mu dai mun san kaunan manzon Allah ne zan yi. Ko ma me zaka faɗa kan maulidi ka faɗa ka more kayan gaba. A wani Qur'anin ma gaba ɗaya ba san sa. To zaka dai. Wani kuma addinin naka ma gaba ɗaya kiriya ne a gurin sa. Kuma dan ka ki maulidi ma me kai. Kana da kanka wani kai. Ko dai muna nan daram kan maulidi ba gudu ba da daga. Wanda ba zai yi ba zai kayan sa. In yana ƙauna nan wani yana ƙauna kan ce sai ce ka zabo. To amma dai bai kamata ya soki maulidi ba. Fatan Allah ce muke. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Salamun alal mursalin alhamdulillah.